بسم الله الرحمن الرحيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. zamuyi takaitaccen bayani akan wata addu'a wanda dukanta bata fi girman layi ɗaya ba, amma in ka ji falalanta da kuma tarin ladan da ke ciki bai kamata ka ɓata minti ɗaya, minti biyu zuwa awa ɗaya kana wani abin da bai da amfani a rayuwanka ba. Addu'an tana cewa subhanallahi wa bihamdi adadi khalqi, subhanallahi wa bihamdi zinata arshi, subhanallahi wa bihamdi rida nafsi, subhanallahi wa bihamdi midada kalimati. Wa'annan kalmomin da na faɗa dukansu in ka rubuta ba za su wuce layi ɗaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka karanta wannan addu'an za a baka lada kwatankwacin nauyin al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da ni da kai dukkanmu ba wanda ya san kwatankwacin nauyin wannan al'arshin. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ma alƙawarin in ka faɗi wannan addu'an zai baka wannan ladan. Kuma ɗimbin tarin bonus da ke cikin wannan addu'an shine lokacin da kace subhanallahi wa bihamdihi adadi khalqi, shin halittun Allah kaɗai waɗanda suke yawo a doron ƙasa ba wanda ya san yawansu, amma Allah subhanahu wa ta'ala zai baka ladan adadinsu. Mutane kaɗai aka ce za a baka ladan adadin mutane, lada nawa za ka samu? Ga aljanu, ga kifi a cikin ruwa, ga dabbobi, ga duk wata halitta da ka san Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ta, Allah subhanahu wa ta'ala zai baka ladan adadin wannan halittan. Wannan wani irin garaɓasa ce Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu ta harshen annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan a cikin addu'a muna cewa subhanallahi wa bihamdi midada kalimati. A cikin alqur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. Kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala inda za a mayar da dukkan ruwan da ke duniya a yi rubutu da shi, to ruwan zai ƙare, kalmomin ba su ƙare ba. A scientists suna cewa adadin ruwa da ke bayan ƙasa ya fi ƙasan yawa. To ka kalla kaɗai a rijiyan gidanku kaɗai a ɗibo ruwan duka a ce ana rubutu da ita, ballantana dukkan ruwan da ke duniya. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ko da za a sake kawo wasu kogunan ana rubutun, kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala ba za su ƙare ba. To ta yaya ba za ka koyar da harshenka faɗin waɗannan kalmomin? Alal aƙalla idan ka saba ko da yaushe bakinka zai dinga faɗa. Za mu maimaita addu'an, ba wahala take da shi ba, addu'a ce mai sauƙi. Addu'an tana cewa subhanallahi wa bihamdi adadi khalqi, sannan subhanallahi wa bihamdi zinata arshi, sannan subhanallahi wa bihamdi rida nafsi, sannan subhanallahi wa bihamdi adadi khalqi. To ya kai ɗan uwa kai ƙoƙari kana maimaita irin waɗannan addu'o'in, za ka samu lada mai ɗimbin yawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.